La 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 la. Ki sani a ranki masoyiya, na cika buri in kin yi hakan na tabbata ba za ki guje ni ba. Dukkan kantar gimbiya ta fi jakariya, in ka sai ta ce kuwa mun ga wainiya. Bohol ya zo ci gaba an rufe rijiya, soyayya sunanta ne tun asali kuwa har yau gobe da jibi ma ba a san madadin ta ba. In kin yi hakan na tabbata ba za ki guje ni ba. Aure zinariya ranar sai na bugu, ki zan mata ta duniya, daraja ta dagu don asalin ki da tarbiya. Inda da sa kina ragu lan ɗauke ce bi da si duk inda na waiwaya, ke cika mamaye ko ina ki nemi ni marhaba. Abinda Allah Rabbi yayyo shine daidai, wanda ya bar mai zaɓi shi za ya gano daidai. Shi kowa yayi komai shi ya san daidai, duk abin da ka zaɓa mana za mu karɓa mu dai. Allah mun yi